Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Barkanku zuwa da wannan tasha ta mu mai albarka mai suna taskar da shada Arewa TV. Kamar yadda kuke gani, idan wannan shine zuwan ka na farko ko na biyu, baka danna mana subscribe ba. Kuma idan kana jin dadin shirin mu, kada ka manta da ka danna mana alamar like da kuma yin comment, saboda hakan ne zai kara mana karfin gwiwa don samu muku labarai wanda suka inganta. Kamar da kuke gani dai, nine naku wanda zan kawo muku wannan labari, wato akan wato wancan jarumi namu, wato mawaki dai kuma wanda aka fi sani da wato Sani Liyaliya, mawakin Sambisa, wanda a da dai wato Sambisa dai ta yi tashi yanda ba zamani, musamman a yankin Arewa. So mawakin dai ya kasance wato da yana yi wa wato Atiku mai dan takarar PDP na 2023 waka. So yanzu kuma kidan ta canza zani, ya koma ya canja hannu, a yanzu dai abin da ake ciki yanzu haka ya dawo bin bayan jam'iyyar APC ne wajen yin waka, wajen kamfani, yanzu haka suna tare da wato Rarara. So wanda hakan ya kawo hamayya daban-daban tsakanin 'yan Arewa, dan cewa bai kyautawa bai komai ba. So mu yana mu gani da kuma ji, Allah dai ya mana mai kyau, Allah ya ba mu shugaba na gari, shine ko da shi a don mu. Kamar da kuke gani, zan saki bidiyon a nan a gaba, za ku gan shi abin da yake faruwa. Kada ku manta da yi mana subscribe da kuma alamar like da comment in ka ji daɗin wannan labarin. Kada ka manta, mu ne naku taskar Rashada Arewa TV. To kasance da mu a kodayaushe.